kamar da kuke gani mazajen namu, dakarun namu, sojojinmu na Nijar inda suke faɗi ka tashi wajen kare iyakoki da ƙasa da baki ɗaya. Za mu yi tunatarwa cikin wannan vocal, sojojinmu na Nijar FDS suna buƙatar goyon bayanmu, suna buƙatar addu'o'inmu, suna buƙatar taimakon 'yan Nijar gaba ɗaya. Yan wanda ke sama Nijar a matsayin tunatarwa ne da wanda suka sani da wanda ba sani ba, koko za mu iya cewa tunatarwa. Abin da ya shahi iyakoki da ta raba ƙasashe guda biyu, Nijar, Mali. A wani tana da tsayi sosai, iyaka ce mai tsawo sosai, iyaka ce mai yawa sosai. In muka ɗauka a kusurwa tana da tsayi na kusan kilo kusan wani tsayi na kusan har kilo kusan 900 tsayi kenan, daga tsaye kenan. A kusurwa kuma aka ɗauka hawa zuwa ko ce tsayi kuma ya ɗauka har zuwa Algeria, daga ƙasashen guda biyu Nijar da Mali, duk ƙasashe da ke iyaka da juna, har ita Algeria da Algeria na iyaka da Nijar kuma tana iyaka da Mali, kenan kusurwa Algeria kin ga kenan iyaka ce mai tsayi da gaske, iyaka ce mai tsawo sosai. Kuma tsakanin waɗannan iyakokin ƙasashen guda biyu, sojojinmu na Nijar su kaɗai ne ke gadin wannan yankin, su kaɗai ne ke gadin wannan yankin, su kaɗai ne ke gadin wannan yankin, sojojinmu na Nijar. Kenan kun gani akwai wahala, yanki ne mai tsayi, mai faɗi kuma mai tsayi. Sojojinmu ba su iya kulawa ko'ina, amma duk da haka ku ba ku gani suna bakin iya kokarin su gani sun zagaya ko ina domin su kare iyakokin kasar su. Saboda mi sojinmu na Nijar fan akwai suna ci gaba da kasancewa gadi cikin iyakokin wa'annan kasashe masu tsayi, iyaka mai tsayi, iyaka mai waɗi, wadda ta haɗa iyakan Nijar da Mali da iyakan Nijar da Algeria, har wani kusurwa ma da Burkina Faso. Tun bayan da gwamnatin Mali ta yi watsi da iyakokinta, bisa iyakokin suka koma rana yankun nata inda da sojojin ta ke bisa bisa iyakoki, tun lokacin da Mali ta yi watsi da wannan yankin nata, ya zamanto babu sojin Mali ko guda, da 'yan ta'adda ne kewaye da wannan yankin, babu sojojin kowace ƙasa wannan yankin, sai dakarunmu da Nijar kaɗai, su kaɗai ne ke gadin wannan yankin. Abin jinjinawa ne, abin girmamawa ne, kuma abin kamawa ne, na kama musu da addu'o'i, na kama musu da duk wani abin da zai iya ba su kuzari domin samun nasara akan abokan gaba. Tun a shekara 2012 sojojinmu na Nijar ke yankin wanda ke da tsayin gaske, wanda ke da tsawo sosai, don haka ya kamata ƙasashen biyu, yankin wanda ya kamata a ce kasashe biyu ne ke gadin wannan yankin, ma'ana kasashe biyu ne ke kula da wannan yankin, ko a ce zuwa kasashe uku, ya zama to a ce akwai tunda iyakoki, ya zama to a ce akwai sojojinmu, akwai sojojin Mali, can wancan kusurwa ya zama to a ce akwai sojojin Algeria. To wannan yankin kusurwa tsakanin Nijar da Mali babu sojin wata ƙasa ko guda ba da sojojin Nijar, su kaɗai ne ke gadin wannan wurin. Ku gane mai idanunku cikin wannan bidiyo mai tsawon minti 5 da sekon 1 yadda suke kokari na kutsa domin kare iyakoki, domin kare ƙasa da al'ummar ƙasa. Don haka iyakoki, sojojin da kula da iyakokinmu su kaɗai ke da kurkun da abubuwan jinjinawa ne. Don haka yan uwa, sojojinmu ba za su iya kasancewa a ko'ina ba, saboda iyaka ce mai tsayi, iyaka ce mai waɗi, saboda yanki yana da tsayi sosai, kuma haka duk da haka suna ƙoƙari, ga su da kuna ga suna ƙoƙarin ya ga zama to sun zagaya ko'ina, saboda yanki ne mai tsayi, suna iya yau suna wancan ɓangaren suna kekewa kafin su yi haka, wa'annan biyagun mutane sai su yi aika-aika, ko kuwa wani bi ma mutanen ma mafi yawanci ba suna tsoron sojojinmu fiye da yadda kake tsammani, saboda kowa ya san nagartarsu kuma kowa ya san jajircewarsu.
saboda iyakoki ne wanda sun yi ƙarfin ƙasa guda ta kula da su, ba a cewa komai sai dai addu'a, saboda yanki ne bai yawa ta tsayi kuma. Amma duk da haka suna iya ƙoƙarin su domin su ga sun kula kowane yanki, domin su ga sun kare iyakokin wa'annan ƙasar tamu, domin kare ta da wa'annan miyagun mutane. Iyakan Nijar da Mali kusan kilomita kusan sama da 800 ne, kusan 1000 ba wani abu. Yanki ne bai tsayi, ya yi ƙarfin kulawa ƙasa guda. Soji 1000 ka sani za a iya sawa, can ga matsala, can ga matsala, can ga matsala. Ai ba sojojin duka za a kwashe ba a buga, amma duk da haka sojin da ake kula da wanda yake suna iya ƙoƙarin su ga sun kula da ko'ina. Kenan babu abin da za mu yi musu face addu'a, face addu'a a kowane lokaci domin samun nasarori akan abokan gaba sojojinmu FDS. Suna buƙatar addu'o'inku 'yan Nijar baki ɗaya. A nan har yanzu sojojinmu sun kasance jajirtattu masu kishin ƙasa, masu sadaukar da kansu, masu sadaukar da ransu domin kare 'yan ƙasa da iyakokinmu, domin kare al'ummar ƙasa, uwayensu, 'yan uwansu da duka 'yan Nijar baki ɗaya. Don haka halin da ake ciki na fuskantar ta'addanci, kuma suna fita a kowane lokaci domin girmamawa, domin kare ƙasarsu da iyakokin ƙasarsu. Aƙalla dole ne mu ba su daraja wanda ya cancanta, dole ne mu ba su daraja, dole ne mu ba su goyon baya, dole ne mu girmama su. Ya zama dole mu sa su cikin addu'o'in ba a kowace sallah salawat. Suna buƙatar goyon baya. Muna fata Allah subhanahu wata'ala Allah ya ji kan 'yan uwanmu da yankin Bani Bango. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya ji kan yara 'yan makaranta da suka rasa rayukansu na jihar Maradi. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya gafarta ma 'yan uwa wanda suka rasa rayukansu wajen tonon zinariya a jihar Maradi. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ji kan dukkan al'umma musulmi gabaki ɗaya. Ina yi muku fatan alheri da fatan Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon tattaunawa a wannan idi mai albarka cikin fahimtar juna da girmamawa da sadaukarwa da kuma gudanar da addu'o'i ga jami'an tsaro FDS a kowane lokaci insha Allah. Sai ce da ku da wurin assalamu alaikum wa rahmatullah.